Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum sunana Raliya Tanko ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Yau shirin namu zai mai da hankali ne akan bara a mahangar Bahaushe. Bara hanya ce ta roƙo ko neman wani abu a hannun mutane. Da yawa da suka yi bara sun kasance nakasassu ko marasa ƙarfi. Bara wanda wasu suka ɗauka sana'a ta zama ruwan dare, ba a arewacin ƙasar nan kaɗai ba, a Najeriya baki ɗaya. Bincike ya nuna cewa baƙaƙen fata kan je ƙasashen Larabawa don su yi bara. Bara dai kamar yadda muka sani, malaman addinin Musulunci suna ta jan kunnenmu da cewa yin bara ba Musulunci ba ne. A fannin al'ada kuma, har yanzu ba wani mahaluki da ya danganta al'adar Malam Bahaushe da bara. A al'adance, kowa ya san Malam Bahaushe ya san sa da ɗimbin sana'a. Wannan yasa yake da ɗimbin sana'o'i da yake gudanarwa don samun masarufi da abun gudanarwa da yau da kullum. Kamar su kitso, noma, jima, sassaƙa, dukanci da dai sauransu. A duk Afirka, kafin shigowar Larabawa da Turawa, babu al'umma da ta kai Bahaushe tattalin arziki. Wannan yasa ƙasashen Morocco, Misra da maƙwabtan ƙasar Hausa kan shigo kasuwannin Kano, Sokoto, Katsina da dai sauransu don siyan kayayyakin da Hausawa ke samarwa da hannunsu. A da can, gidan da ka shiga a ƙasar Hausa suna da sana'ar da suke aiwatarwa, biya ma kansu buƙata, daga yara har zuwa manya, mazansu da matansu. Amma kash, yanzu duk lungun da ka ga ana bara, to arewa ne. A arewan ma Hausawa. Wannan yasa muka gayyato mai zauren, wato Dr. Kabir ɗan Asabe Kuta, wanda ya hassasa wannan zauren don ya mana tsokaci akan bara a mahangar Bahaushe. To Dakta, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma barka da warhaka. To barkanki dai, sannunku da kokari. Yawa Dakta. Gaskiya ina yaba muku na kokarin da kuke yi na taɓo abubuwa da suka shafi al'ummarmu na arewacin Najeriya, musamman wanda ya shafi rayuwarsu. To yau kamar yadda kika ce bara, to bara dai a gabatarwanki kin ce roƙo. Kuma idan aka ce roƙo a Musulunci, ba malamin da ya nuna cewa ka je ka yi roƙo. To amma za mu iya cewa me bara? Ana iya cewa bayan roƙo, bara neman taimako ne, ko kuma nuna gazawa. To shi Bahaushe bai ɗauki bara a matsayin al'ada ba. Kamar yadda addinin Musulunci ba inda aka ce ka je ka yi bara, saboda yin bara yana nuna kamar ƙasƙantar da kai ne. To Malam Dakta, bari za mu shiga cikin maudu'inmu gadan-gadan yanzu. Shin Dakta, tambaya ɗaya ne, ba mu da lokaci. So muke kai mana bayani, shin ya Bahaushe ke kallon bara? Sana'a ce? Al'ada ne ko sana'a? To, kafin in tsunduma wajen gaya miki yadda Bahaushe ke kallon bara, zai kyau mu san me yasa ma wasu ke yin bara. Dalilin da yasa ake yin bara. Akwai dalilai da dama da yasa ake yin bara. Amma ina so ki sani, kuma masu kallon mu su sani cewa Bahaushe tun fil azam ba rago ba ne.
kowa ya tashi a gidansu yana da sana'a da yake gudanarwa kamar yadda kika lissafo sana'o'in Hausa. Wannan yasa ba wani maganar ragwanci ko wata bukata da zaka je ka buga ma wani gida ko kai sallama ko ka je ka yi. Don haka idan muka ɗauko me yasa ake bara sai ki duba ki gani, na ɗaya akwai matsaloli. Yakan sa mutum ya je ya bara. Damuwa ke ga. Akwai matsaloli, kuma matsalolin suna da yawa, kamar kafin je miki matsaloli zai kyau in gaya miki cewa bara ɗin ma akwai bara ta abinci, akwai bara kuɗi. Ta kuɗi. Wasu za su zo su ce ai abinci ne ba su da shi. Wasu za su je su nemi kuɗi ne saboda su je maybe ko su sayi maganin asibiti ko wani abin nan. To duk waɗannan neman taimako ba inda aka je ka je ka kaskantar da rawar. Shi yasa ake ganin duk mai yin bara to ya kasance mutum ne mai mutuwar zuci. Zuciyarka in ta kafe ka tashi ka nemi na nan kanka aka ce. Hatta nakasashen da kike magana, makaho, zaman kamar da cewa yanzu an mai da bara kamar yanzu makafi wanda ba sa gani, gurgu. Makafi suna igiya, suna saka, suna da sana'a nasu, suna da sana'ar hannu da ake yi. So shi yasa ba wani hujja da za a ce wai bara yanda wasu ke ɗauka. Shi yasa in kika je kudu za ki ga da an ganka kana bara ko ba Bahaushe bane za a ce Bahaushe ne, saboda sun ɗauki kaman wai bara ɗin wani al'ada ne, kaman al'adar na Hausawa ne. To ba haka bane. To shi yasa kika ga na ce, kuma in kika dubi irin masu baran nan wasu ƙarya ne, wasu ba da wasu ma kaga da lafiyarsu a jiki, lafiyarsu kalau, hannunsu na aiki, saboda mutuwar zuciyar ne da Bahaushe ke cewa, wanda baya so ya tashi ya nemi na kansa. So ya fi so ya je ya ga ya ci banza. To duk waɗannan abubuwan a ina da ina mutane ke bara. Kin ga suna yi a kasuwa, sukan bi gidan mutane. Yau za ki ga ofisoshi ma wai mutane suna bara. A wurin taro ana bara. A masallaci ana bara. A coci ana bara. In ka duba da yawa cikin masu baran nan za ka ga ai Bahaushe ne. Dan arewa ne. Akwai magana da marigayi General Katsina ya yi magana. Ya ce duk inda ka ga ana bara ko a kudu kana zuwa za ka ga Bahaushe ne. To su suna zuban ma da Hausawa mutunci da daraja. Suna zuban musu da daraja. Saboda ana ganin in ba rago ba wa zai je ya ce yana roƙon wani ma za ka gan su san ba wai makaho bane, ba abin nan bane, sai ya karya da ƙarfin shi a jiki. Yawa kamar wani ko aikatau zai iya yi. Akwai wani lokacin muna makaranta a Kano, wani ya tashi a masallaci yana nasiha, ya ce mutanenmu don Allah da Annabi mu daina wulaƙanta kanmu. Ya ce akwai wani mutum da ya je wani masallaci ya tashi ya yi bara, ya ce matar shi na nan za a yi mata operation, za a yi kaza, za a yi kaza, ba ta da kaza, kwananta 3 ba ta magana, za ta mutu, a taimaka masa. A nan take aka tara mishi sadaka. Ya ce don Allah yana baran abin da zai samu ya je ya bayar. Ana nan wata juma'a mai ba da labarin ya ce a wani masallaci sai ya ƙara ganin wannan mutumin. Sai mutumin nan ya zo ya tashi yana magana, sai ya zo ya same shi, sai ce malam ka ji tsoron Allah. Ba kai bane a masallaci kaza kaza ka je ka ce matarka ba ta da lafiya kana bara a tara maka kuɗi. Kawai sai ya kama irin burin kunya din nan. Malam in baka sani ba, ni ban taɓa zuwa wannan garin ba, kaza. Da ya ga mutane za su taru sai ya gudu. Haka za ki ga a roundabout mota ana gosulo, wani zai zo ya gaya maka ko ya ɗaura bandeji wai yana bara. Tun safe bai ci ba. To wani an taɓa irin wannan ma za ki ga an je ne fa aka tarar ya yi a wannan roundabout din, sai je tara wani kuma a the same person a wani roundabout. Malam ba ni na baka 2000 ba ɗazu.
shi ni ban taba ganin fuskan ka ba, shi ma borin kunya. To mutanen mu suna ta wulakanta mu, suna wulakanta kansu, but ni ina so in gaya miki a wurin Bahaushe ba a maganan bara ba al'ada bace. Kuma ba sana'a bace kamar yadda aka dauka. Ba sana'a bace. Dan sana'o'in Hausawa kowa ya san su, waɗanda za ka yi da hannunka, waɗanda za ka yi da ƙwaƙwalwanka, ba wai ka je kana roƙo ya zama sana'a ba. Gaskiya mutanenmu sun zama da bara sana'a. A Kaduna wani ya je ya kama hayan gida, da ya kama hayan gida two bedroom flat. To agent din sai mai wanda ya kama hayan ya ce da Allah yana so ya haɗa shi da mai gida. Sai agent ya ce a ba ruwan shi da mai gida, shi kaza. Ya ce to kaga ga kuɗinka, amma ni ba zan biya ba sai na ga mai gida. Ashe mai gidan nan almajiri ne. Shi mai gida bara yake yi har ya gina gidajen nan. Har ya bayar da shi haya. Ya bayar a sa 'yan haya. Ana nan wanda ya kama mota yana cikin gida, yana cikin motarsa, ya ga agent ya duka ya shiga cikin rumfunan nan da almajirai suke kwana a ƙarƙashin leda. Sai ya fito, sai ya ga wani ya biyo shi. Yana biyo shi gashi da sanda da rawani. Sai ya ce Alhaji ga mai gidan nan. Sai mutum ya ce wannan ne mai gidan? Shi ne yake kwana a nan kuma yana da 2 bedroom flat. Sai ce gaskiya ba zai shiga gidan ba. Shi wancan wanda ya kama. Ya ce ba zai shiga ba. Kana da gida ka zo kana kwanta a ƙarƙashin leda, ruwa na dukanka. To in ba mutuwar zuciya ba, me zai sa mutum yi wannan abu? Ai ire-iren su kamar ina da wani labari ne ma, ita wannan ta ma kamar da kace tsohuwa ce, tana bara ne. Ita ba ta ma gida, a bakin nan masallaci take kwana. To dai in yi kankat labarin da tsohuwar nan ta zo ta mutu, kuɗin da aka kwasa a ƙarƙashin gadon da take kwana a gurin nan, dakta sai abin ya baka mamaki. To yanzu shi yasa wasu suka mai da shi kamar sana'a. Mutum lafiyar shi kalau sai ya ce ai mai kaza, lafiyar shi kalau sai ya ce bai da lafiya. Wani kuma gashi ba makaho ba ya je ya sa ma kanshi wani abu. So ni a nawa ganin, kuma kamar yadda tambayar ki ta ce mahangar Bahaushe akan bara. To shi dai Bahaushe bai ɗauki bara sana'a ba, na farko kenan. Kuma ba al'ada ba ne. Kuma ba al'ada shi ba ce. Na biyu, duk mai bara ana ganin shi kaman wanda zuciyarsa ta mutu. Kuma rago ne. Ba zai iya tashi nemi na kansa ba. Ba zai nemi na kansa ba. Ganin yadda Bahaushe ke kallon duk wani mai bara kenan. Sannan bayan haka kuma yin bara a wurin Bahaushe mutuwar zuci ce, sannan kuma ragonci ce. Dan rago ne zaka ga yana bara. Don wasu za gansu da ƙarfinsu ma. Da ƙarfinsu, amma za ka ga wani gwamma ya je ya yi dako, gwamma ya je ya koyi wanki da guga, gwamma ya je yana yankan kumba, gwamma ya je yana aski. Ko yana jan ruwa. Ko yana tura baro da ya je yana bara. Saboda shi yasa duk wanda zuciyarsa ta mutu zaki ga kullun shi yana nan yana bin mutane yana roƙo. Kuma kullum yana cikin babu ne. Kullun to ai yana roƙo, yana ma kanshi mugun fata. Wani ba gurgu bane zai ta dange shi ya lankwasa kafa. Wani na nan zaki ga ya rufe idan shi wai shi makaho ya sa baki madubi a dinga jefa mai kuɗi a hanyar kasuwa. Kuma wannan abin bai da kyau. Wata ran sai ka zo ka ga abin da kake fata Allah ya baka. So a ga Bahaushe da bara gaskiya ba ta da kyau. Sannan kuma ita bara bayan ragwanci ce, to kuma ita tana nan kamar gazawa ce ga duk mai yinta. Kamar yadda ka ce rago ke ga a baya. Yau wanda ya gaza shi ke zuwa ya bara, wanda bai neman halallinsa. Ya fi so wani ya yi wahala ya je ya roƙe shi. Amma duk Bahaushe na kallon bara a wanda ya kaskanta kanshi. Banda kaskantance ba wanda zai je yana roƙo ko ya ganka a zaune ya roƙe ka ce bai ci abinci ba tun jiya,
ya tun safe, ko kuma a'a bai da abinci, bai da abin da zai ba iyalan shi, bai da shi, kuma wani na nan kuma zaka ga akwai wanda zaka ga ya tura matarsa ta je bara sosai, shi yana gida ita ta je bara. Wannan to abin kuma wannan ya zo ya yi yawa sanadiyar wannan ta'addancin da za ki ga mata da yawa, wata tana da mijinta amma za ta je ta yi ƙarya ta ce su an samu wani kes haka, wata ashe mijinta na nan da rai. Wannan abokinmu ke gaya mana, ta je ta roƙa ta ce don Allah su 'yan gudun hijira ne, an kashe mijinta, an yi wane ne, mutane suka fara tara mata kuɗi. Sai wani daga ciki ya ce, oh kaga wannan, bari mu ga a wani anguwa kike, ta ce wuri kaza. Kuma mijin ya sani. Mijin na nan a gida, ina son baki labari ne. Sai suka ɗauki matan nan da take baran nan, cewa bata ci abinci ba tun jiya, kuma ba ta da miji, mijinta ya mutu, ya bar mata 'ya'ya guda 4. Suka ɗauke ta a mota, suka ce bari su rage mata hanya, su je su ga gidanta saboda a zo a ga yadda za a dinga taimaka mata da makarantar 'ya'yanta. Suna zuwa gidan sai suka ga yara na fitowa. Yaron da ya fito sai suka basu bari ta yi magana ba, suka ce kai ya ina babanka, sai ce baba na gida. Sai ya ce to je ka kira da Allah ka ce ana sallama da shi, basu bar matar ta shiga ba. Sai ga mijinta ya fito sat, lafiyar shi kalau. Wato da sanin shi mijin ta tafi bara. Ita je ta samu abin da za a ci. Za a ci. To in ba rago ba, kai ka bar matar ka ta je bara, kai kana gida, me kake yi? Ai shi ne Bahaushe ce duk mai bara to ba zuciyarsa ta mutu. To wannan shi yasa kika je an ce Bahaushe dai masu cewa, masu ganin kaman bara wata al'ada ce ta Bahaushe, ƙarya ne. To masu kallo kun da ji. Ba sana'a ba ce kuma ba al'adar malam Bahaushe ba ne. Dakta, ganin yadda muke gani ba mu da lokaci, wani irin shawarwari zaka ba mabarata? To da farko dai, tunda musulunci ya ce ma ba kyau, da Allah do annabi, mutum ya kama kanshi ya je nemi halallin shi, ya sana'a komai kankantanta ya samu. Na biyu, iyaye don Allah don annabi su yi ƙoƙari su nuna ma 'ya'yayensu muhimmancin neman kan abin kansu, saboda su dogara. Kada mutum ya ce zai dogara ga wani, ya je yana bara, yana wulaƙanta kansa, yana ƙasƙantar da kansa. Wannan yasa ga mafi wasu ƙabilu, shin a sauran ƙabilu ba guragu ne, ba makafi ne, ba makafi a Ibo, ba su a Yarbawa, ba su a Ibo, ba su a Gwari? Me yasa su ba su fitowa yawa cikin mabarata? Yanzu ki je koda masallacin mu na Mina, su waye suke bara? Su wasu makafi ne a gurin. Shin ana so a ce ba Gwari ba makaho? Ba mu da Yarbawa makafi? Da ya zaki gansu a gurin. Wannan yasa wasu ke tunanin cewa ai Bahaushe wannan kawai al'adar mu ne. Wannan is not, ba haka bane. Bai cikin al'adunmu. Don haka iyaye ya kamata da Allah a nuna ma yara muhimmancin samun abin yi ko sana'a yi. Sannan ita ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta samar da doka akan ba kowa bane zai dinga zuwa yana ganin mutane, ya tare su, ya je coci, ya je masallatai, ya je gidajen mutane yana bara. To ba wai doka kawai ba, ta samar ma da mutane abubuwan rayuwa, a samar musu ilimi, saboda wani yana bara ne saboda yana so je makaranta bai da kuɗin yi, wani yana bara ne bai samu aikin yi ba. So idan mutum ya kai wani munzali, to ya kamata idan bai da sana'a ko bai makaranta ba, gwamnati ya kamata ta bullo da hanyoyin da za ta dinga agaza ma waɗanda ba suka kai wani hali kuma ba su da sana'a. Yawa, saboda ko koya musu sana'o'i a yi. Sannan a makarantunmu ya kamata a nuna ma mutane muhimmancin, kamar yadda tsarin ilimi na da ake ce 6334 din nan, wanda inda a ce an bi shi ka'in da na'in, idan after ka gama 6 na farko ka je 6 uku na biyu,
zaka ga an ce za a koya maka yadda zaka rike zarto, yadda zaka yi kafinta, yadda zaka dan kwance plug na mota, yadda zaka iya yin wasu aikace, yadda zaka iya yin block, yadda zaka iya tsara block ka gini kafin ka kai senior secondary school ka dan iya wannan technology din. Ba yin shi. Makarantu nawa ne yanzu suke da laboratory na koyon gini? Makarantu nawa ne suke da laboratory na koyon sana'ar kafinta? Makarantu nawa ne suke da ɗakin gwaji na koyon aikin wutar lantarki? Ba su. To yaro ya gama secondary school ko ya gama makaranta bai da sana'a, ya ga yanda ya za a yi, sai ka ga an fara bara. Ai bara din ma yanzu ta fara zama kaman na zamani, saboda a Facebook ma da Twitter ana bara. Zaka ga wani ya ɗauki kawai yana ta wasa wani. Yana ta wasa wani. Su ake kira 'yan maula ko? Yana ta wasa wani. Wani kuma zai je ya postin ne, ya ɗauki hoto ya ɗaura kanshi cewa ya yi accident bai da magani, ya sa a Facebook. Don Allah a taimaka mishi. 1,000, 2,000, 3,000 za a tara mai. Wani ya ƙarya ya ce ai matar shi tana na asibiti yanzu, yana gari kaza ba yi da kuɗi, da Allah mai taimako ya tura ga account. Duk wayannan abubuwan da kuma za ka ga mafi yawancin wayannan abubuwan mu mutanenmu ne. So gwamnati ya kamata ta yi wani abu, sannan kafofin yaɗa labarai na gwamnati suna da rawar da za su taka. Su faɗakar da jama'a cewa zaman banza fa ba namu ne ba. Shi yasa Shata ke cewa mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu bane, saboda bayi da kyau. To ya kamata kafofin yaɗa labaranmu, gidajen rediyon mu su faɗi da yarurrukan mu da harsunan mu cewa bara fa ba abu ne mai kyau ba. Wannan yasa kaga a Najeriya an fi raina Bahaushe, saboda ba wani Ibo da ke zuwa arewa ka ganshi ya tsaya bakin titi yana nema bara. Da wuya ka ga yanzu ɗan TV ya zo yana bara, ko ɗan Edo State ko ɗan Bayelsa. Duk suna da makafi, suna da guragu, amma ba sa yi. So saboda haka ya kamata iyaye da Allah da kuma shugabanninmu don Allah su tsaya su ga yadda za su taimaka mana mu samu sana'o'i da dai sauran abubuwan da za mu iya rike kanmu. To wannan shine nake son ce daga ƙarshe, tunda kin ce a mahangar Bahaushe ne, Bahaushe a wurin shi, a sana'a, al'adar shi ba bara. Kuma a sana'ar shi ba bara. Ba bara. So masha Allah. So al'adance Bahaushe bai san ba wani bangare a al'adar Bahaushe babu bara. To dakta mun gode. Mun gode da wannan dan tsokaci da kai mana. So masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da dakta, inda ya mana dan tsokaci akan bara a mahangar Bahaushe. Kafin rufe tabarmar shirin, mu haɗu shiri na gaba inda zan kawo muku wani babban bakon mu yanda zai yi mana fashin baki akan inda dakta ya tsaya. Kafin nan mu haɗu a comment section don jin ra'ayoyinku game da bara a mahangar Bahaushe. Ni Raliya Tanko ɗan Asabe da wanda suka taimaka ka muku wannan shirin nake ce muku ma'assalam, mu haɗu a wani shiri na gaba.